Hello? Kina ina kuma? Kin ce ne gabas na ya gabas, kin ce ne yamma na yamma, kin ce ne kudu ne kudu, kin ce ne arewa ne arewa. To ya kuma kike so yin? To bara mu matso gaba. Gashi kaga wa'innan sarƙuna to ka je ka sai da su, kar ka sake zabuwan nan ta tashi, saboda idan ta tashi kai ne a ciki. Kuma duk abin da muka yi da kai din nan na yi recording din shi a wayata yana nan, ka ji kenan na gaya maka. Aba ni da na san doka amana ce fa sai dan amana kuwa, inda kika ce a zo ai amanan nan ai za a yi ta. Haba ni da na san doka. Tsaya zo ta ina ka biyo nan ko? Sanan ne biyo. Nan ka biyo to ka bana. Hello? Kuna ina? Don Allah ka zo yanzu nan, saboda gashi nan ya kama hanya ya tafi, na riga na bashi. Duk abin da na bashi, duk abin da kuka gani a hannun shi ku karba. Yanzu ya tafi, yana nan a hanya, yana tawowa. Shikenan sai kun ƙara su. Kun gane yanzu ina ta cikin gida an kolo ni a waya ake gaya mun da akwai wani dan muzuru yana kokarin wucewa ta area nan ka sa mu tsare kenan. Kwana biyu ba labari, to abinda nake so da ku kafa ku tsare duk abin da ya zo wucewa ta nan gurin kar ya wuce sai ya kawo abin nan ka taka ya nake kowa ya koma ya je ya samu gurin sai ya zauna. Damma su kuɗi, damma su kuɗi. Kai sunan Damma su kuɗi. mai a cikin ledan nan? Wallahi maman mu ce ta aike dan kamfai ne, aka ce in kai gidan yata. Dan kamfai? Yi wallahi. Haka ake yawo da shi? Wallahi dan kamfai ne. To zo nan mu ga me a ciki. Ga wasu